Masu saurare barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na wasanni wanda tashar Jagus Online TV take kawo muku. Kai tsaye muna filin wasa na Sani Abacha Stadium dake kwariyar cikin garin Birnin Kano wanda ake gudanar da wasan ajin kwararru ta kasa ta Premier kenan. A yau yadda aka tashi wasan Kano Pillars sai masu gida da kuma kungiyar kwallon kafa ta Remo Stars kenan dake garin Osun. Kamar yadda kuke gani muna tare da babban bakonmu na wannan sati kenan. Yar kai dade barkan ka da wannan lokaci. Barka da yan gida. Amin lafiya. Masha Allah ya wasa. Wasa gashi an tashi. Masha Allah. Me zaka ce dangane da wannan wasa? To alhamdulillah ala kulli hal muna godiya Allah da Allah ya bamu nasara a gida muka samu ci 2-1. To ba abin da sai dai mu godiya Allah. Kungiyar kwallon kafa ta Kano Pillars ta yi shura a fannin wasanni musamman arewacin Najeriya za a ce jigo ce. Insha Allah. To alhamdulillah duba ga yanda karkashin jagorancin mai gidana Abdu Audu mai kaba mutum ne dama jajirtacce wanda idan ka duba ba duk kulablukan da ya dauko insha Allah ko ne tun sai ya kokari nemo mai tikitin zuwa cup champion. To ba abin da za mu faɗa sai dai mu ƙara karfafa mai guwa da kuma addu'a. Daga nan zuwa karkare wannan gasa da ake gudanarwa. Wanne mataki kake ganin Pillars za ta karkare? Insha Allah muna sa ran za a yi kokuwa da mu a na daya. Na daya. Insha Allah. Ya zaka danganta kokarin ƴan wasan kungiyar kwallon kafa ta Kano Pillars? Suna buga yanda ya kamata. 100%. Insha Allah. Ba ka tunanin ko kuma akwai wani gyara da kuke kokaraka da za ku gyara? Eh to ai ta dama ya harkar kwallon kafa kullun. Ba za ka rasa wannan kalubalen ba amma dai alhamdulillah ba mu da wannan matsalolin sosai. Mun saba ganin kungiyoyi da dama ka gansu a mataki na daya amma da zarar wasa ya dau zafi ma'ana ita wannan gasa ta juya kenan za a gansu sun dawo na karshe wasu kuma su dawo na tsakiya. To ba ma fatan za mu tsinci kanmu a haka ko ba haka ba duba ga yanda team din yanda ake kokari. To wannan ba abin da za mu faɗa sai dai mu ƙara addu'a da magoya baya da kuma ƴan wasa jajirtattu da muke da su da sauransu. Kana maganin magoya baya ya za ka danganta ɗa'ar magoya baya da shekarun baya da kuma yanzu? Alhamdulillah bana an samu canji duba ga yanda dai in ka tara mutane da suka haura mutum 10 control ɗinsu ba abu ne mai sauki ba amma an samu canji 100% fiye da da. Ko za ka tura da magoya baya da kuma ƴan wasa na Kano Pillars? To ina tura goya sako zuwa ga magoya baya ita kwallon kafa baka ce da fara. Yayin da aka dauki fara aka baka ba wani bane yake barawa ubangiji da halicce mushi yake barawa. Ran da aka baka baka to kai hakuri karfe ta kaddara ce. To muna godiya sosai. Masha Allah. Masu kallo yadda hirar mu kenan ta kasance da ɗaya daga guda daga cikin waɗanda ko kuma jigajigai na ita wannan kungiya ta Kano Pillars sai masu gida. Ku biyo mu a gaba domin ganin wanda za mu tattauna da shi ma dangane ko kuma wanda ya shafi shi wannan wasa kenan. Ku kasance tare da ni ne Bilal Ahmad domin samun ingantattun shirye-shirye na labaran wasanni daga tushe masu ma'ana. Ku kasance kuma da tashar Jagus Online TV domin samun ingantattun shirye-shiryen mu. Na gode. Thank you.